Ga labaran mai karantawa Nura Muhammad Ringim. Wasu rahotanni a jihar Kano na bayyana cewa hukumomi sun bankaɗo wasu wurare na haramun da ake kyautar da ta matatun man fetur ne a yankin ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar. Hukumar da ke kula da rarraba man fetur a Najeriya DPR shiyar ta Kano ta ce ta rufe waɗannan wurare guda biyu da ake zargi da sarrafa wani abu wanda ake kyautar zaton albarkatun man fetur ne. Babban jami'i na yanki na hukumar ta DPR Alhaji Musa Zarumi Tambuwal wanda ya jagoranci garkame matatun na haramun ya ce ana ci gaba da bincike domin tantance irin ayyukan da wannan matatu ke gudanarwa. Daga jihar Kogi kuma ɗan majalisar dattijai Dino Melaye ya buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta soke zaben Kogi ta yamma na majalisar dattijai da aka yi ranar Asabar ɗin da ta gabata. Dino Melaye wanda ya kai koke ofishin hukumar zaɓe a Abuja ya miƙa wa INEC shaidu na hoto mai motsi wato bidiyo har 21 masu nuna abin da ya ce tashe-tashen hankula da harbe-harbe ne a lokacin na zaɓe. Ya ce ba zai gajiya ba wajen gwagwarmayar neman kwato zaɓensa da ya ce an kwace da ƙarfi. A ɓangaren tattalin arziki kuma hukumar daƙile cin hanci da karɓar rashawa da kuma almundahana ta sami nasarar garkame wasu ma'aikatan banki guda biyu a gidan kaso har tsawon shekaru 2. Ma'aikatan bankin da suka hada da wani manaja da akanta sun hada baki ne suka kuma kwashe kuɗi sama da naira miliyan 25 a tsohon bankin Diamond da yanzu ya dunkule zuwa Access Bank. Bayan ɗaure ma'aikatan na banki, kotu ta kuma buƙaci su mayar da kuɗin da suka wawure su kuma biya tara ta naira miliyan 1 kowannensu. Son zuciya a cewar Hausawa ɓacin zuciya. Ƙarshen labarin kenan.